Sabuwar zuciya domin sabunta zuciya da inganta ta. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. ‘Yan uwa masu daraja, kwanaki 19 sun wuce, yau za mu ɗauki sahur na 20 ga watan Ramadan. Yau za mu shiga kwana na 20 a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ya ɗan uwa mai daraja, ya kake ji a zuciyarka yanzu bayan wannan kwanaki masu yawa da muka keto muka taho gare su? Shin kana ji a zuciyarka cewa wani al'amari ya canja? Shin kana ji a zuciyarka cewa ka samu wato ainihin wata sabuwar tarbiyya a wannan makaranta ta Ramadan? Shin kana iya tuna wani aiki da ka aikata a wannan kwanaki 19 da suka wuce, wanda wannan aikin kana sa ran cewa aiki ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓe shi? Wanda kana sa ran cewa wannan wani aiki ne wanda kai kanka ka ji cewa na gabatar da wani aiki wanda ya kamata in rinƙa tunawa da shi, ina farin ciki, ina murmushi? Shin kana iya tunawa da wata ibada wacce ka gabatar a wannan kwanaki 19 wanda kake tunanin cewa wannan ibadar na aikata ta, na gabatar da ita cikin ikhlasi, cikin kyautatawa, cikin yanayi wanda ya dace da yanayi na ibada? Ya ɗan uwa mai daraja, kwanaki 19 da suka wuce kwanaki ne masu ɗimbin yawa, duk da idan ka tashi ƙidaya su za ka rinƙa tsammanin cewa kwanaki ne wanda ba su da yawa a cikin kwanakin wato ainihin shekara. Ya ɗan uwa mai daraja, wanne irin aiki ya kamata a ce ka yi amma baka aikata ba a cikin wannan kwanaki 19 da suka wuce, wanda kake nadama kake cewa da ma a ce na aikata, da ma a ce na yi? Wanne irin karatu ne na Alƙur'ani wanda baka yi ba a waɗancan kwanaki da suka wuce, wanda kake cewa ina ma a ce na yi wannan karatu na Alƙur'ani, ga shi kwanaki sun ja masu yawa? Tsaya da kanka, ka ma kanka lissafi, ka ma kanka waiwaye adon tafiya. A yau kwanaki sun ja, za mu shiga kwana na 20 a wannan wata na Ramadan. Ya ɗan uwa mai daraja, yanzu mun keto kwanaki masu yawa, mun tsarkake zuciyarmu, mun tsarkake ta daga wato ainihin annamimanci, mun tsarkake ta daga wato ainihin ghiba, mun tsarkake ta daga ƙiyayya da hasada, sannan mun tsarkake ta daga abin da ya shafi kangarewa da rashin kyautata ma iyaye da wato ainihin sanya farin ciki a fuskokinsu. Zuciyarmu yanzu ta shirya domin karɓar sababbin al'amura. Wannan zuciya tamu yanzu mun buɗe ta, muna shirin karɓar al'amura masu girman gaske na wannan kwanaki 10 da za mu shiga. Ya ɗan uwa mai daraja, zauna ka samar wa kanka wani minti 2 wanda za ka shiga wannan 10 ta ƙarshe da shi ta wannan wata na Ramadan. Ka zauna ka tambayi kanka, ya za ka kasance bayan watan Ramadan? A ce ka kammala watan Ramadan ba ka da wata ibada wacce kake tsammani, kake fata, kake ji a zuciyarka cewa wannan ibadar ina sa rai Allah Maɗaukakin Sarki zai tausaya min, ya gafarta min sakamakon wannan ibada na gabatar. Ya ɗan uwa mai daraja, a cikin wannan kwanaki 10 fa ake samun wannan dare na Lailatul Qadr, wanda khairun min alfi shahr, daren da ya fi wato ainihin watanni 1000. To lallai shiga wannan kwanaki 10 ba a shigansu da kasala. Ya ɗan uwa mai daraja, ka zauna ka yi ma kanka wato ainihin tuntuni da waiwaye adon tafiya. Yanda wancan kwanaki 19 suka wuce, wallahi haka wannan kwanaki 10 da suka rage za su wuce, bal ma za ka samu sun fi su gudu, sun fi su sauri wajen wucewa. Ba za ka wayi gari ba sai dai ka ji an ce kawai ai kwanaki 10 nan sun ƙare. Ya ɗan uwana mai daraja, zauna ka yi ma kanka tuntuni. Idan ka kasance mai kasala, idan ka kasance mai rashin muhimmanta ibada a wancan kwanaki 19 da suka wuce, to ga dama ta samu. A wannan kwanaki 10 za ka iya aikata wata ibada wacce kai kanka za ka sha mamakinta. Rage ma kanka ayyuka, rage ma kanka aikata al'amura da ba su da amfani, ki rage ma kanki
yin wasu al'amura wanda ba za su amfanar da ke ba, ya zamto kin kasa lokacinki zuwa kashi uku, ya zamto kashin da zaki fi ba tsoka shine kashin abin da ya shafi ibadarki da ganawa da Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu ribaci wannan kwanaki 10 da suka rage a wannan wata na Ramadan. Ya Allah idan mun kasance ba mu aikata abin da ya dace a wancan kwanaki da suka wuce ba, Allah ka ba mu ƙaimi, ka ba mu iko wajen aikata ayyuka na alkhairi masu falala a wannan kwanaki 10 da suka rage. Ya Allah, kada ka sanya mu cikin wanda za a zo kwanakin 10 nan sun ƙare muna kaito ina ma dama mun aikata kaza a cikin wannan kwanaki 10. Allah ka sanya mu cikin masu ribata wannan kwanaki 10 da suka rage. ‘Ya'yan uwa masu daraja, a shirinmu na gobe akwai wani kuskure mai girman gaske wanda da yawa daga cikin mutane suna afkawa cikin shi a cikin wannan kwanaki 10. Yana hana su samun albarkar wannan darare da muke fuskanta a cikin wannan kwanaki 10. Yanzu a gobe za mu fara neman daren Lailatul Qadr. Kowa yana fatan ya same shi, amma akwai wani kuskure da kuma wani abu da muke bari a cikin wato ainihin wannan kwanaki 10 na wannan wata na Ramadan. Insha Allahu a gobe mu haɗu a wannan shiri namu na sabuwar zuciya domin gane wanda kuskure muke aikatawa saboda mu gyara kafin ma mu zo mu fara wato ainihin lalaban wannan dare na Lailatul Qadr. Allah ya sa mu riski wannan dare, Allah ya sa mu kasance cikin wanda za su miƙe wajen ibada da qiyamul laili na riskan wannan dare na Lailatul Qadr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabuwar zuciya domin sabunta zuciya da inganta ta.